kai Allah ya isa Allah ya Allah haɗa kan mu Afirka mu so juna. Assalamu alaikum Malam Musa ya ake ciki ne siniyo kai o hannun ma baka bani ba to bari mai da hannuna a juna kawai wallahi Allah ya isa ai Allah ya isa kawai Allah ya isa kai da waye kuma me faru bora uwa kace kofar ka zama gurgu amma yarinyar ta ci amana ta tayi wudare ni me faru ne amma yarinyar nan iska ce to wace yarinya kuma kiri na ki gyara kofar nan na kwashi kudin da je na kashe mata saboda Allah na dawo da ciwon kai wai ba ta nan ta ci pizza ta sha shawarma miya ma ta ci snatch to saboda Allah da annabi yarinyar nan wani doki kafa in je gidansu kawai ta bon sani ta ajiye ni kawai bro ba wata kana nufin jiya ka kwasa duk kudaden da kaje ka sayar mata duka abubuwan shine na zauna wajen ladidi mai kunu da kosai dan 200 da nake da shi na kashe mana amma Allah ya sa wallahi kaga da kudin siyan shawarma da pizza ka zo ka ci 200 na jiya to ai can an yi packaging ne okay kai kuma ba maganar package okay gadin aka yi kenan kuma babban abin da yake bata min rai shine na fa kwawo kudin nan na bada fa ga kofa ta nan ko da ma kofa ta ma na gyara ga kofa na ta shiga ta zama shiga banza wai saboda tsaba iskanci wai yaron nan da take so saboda wai yana da babban waya ne fa ni karamin waya ne a hannuna shi za ta yi wannan iskancin fa yana da babban waya kai kuma karamin waya kake da shi to ina zuwa shin waye sai mata wayan ne kai ne ko ko waye ni dai na sai mata shawarma da pizza Allah ya isa ba dai pizza da shawarma ba da ma na sani kofa ta na gyara wallahi amma Allah ya isa